Leo nimekusa. Nasty on the mix. Kunsame. Ah ah. Nacho kunsame. Ah ah. Kunsame. Ah ah. Nacho kunsame. Sika mata mana. Kunsame. Ah ah. Je na yuwaya da babu Buhari yace mini kunsame. Ah ah. Wai nazo bila domin akwai abun da zai ga ya mini kunsame. Ah ah. Nace masa ina busy. Kai gobe ma haka zan shiga meeting. Wai ya bari sai ran da na samu time dan kira shi na ji to me ke happening. Kusan fani yanzu no time. Je wuya bana abu full time. Gobe SAGB go London kun ga bo guys no time. Ai ni ne kuwa sheda ranan na ganga gidan zubari da kaje ka sayan dan wake kace kana London dole mu sheda ha tu kun san me ranan tu ai na je ni gurin umma shehu ne dan ta iya dan wake ko baka da lafiya kace zaka warki ita ce ranan ta kira ni na zauna kuma tana min bayani tace mun jarin ta ya kare dan Allah ya za a yi ta daure shine nace mata ba damuwa ni da ita ai mun zama yan uwa a gurin na kira aboki dan gote nace ya kawo fulawa mota daya kai dan gote ma abokin ka ne mana ai shi din aboki na ne dan muna yin kasuwanci da shi in bai da kudi na bashi bashi kama rena mana wayo wai dan gote ne abokin ka bayan mun san ya biga suna da kudi duk ya biga sannan zaka ce mana abokin ka to kun san me a a nace kun san me a a kun san me a a nace kun san me to ina zuwa